Eto kalubale da na fuskanta a cikin aikin fatake shine film din fatake shine film na farko da na tsinci kaina a irin wannan yanayi saboda ni normally na saba yin pinapine ne a Nigeria kuma akasari ma yawanci Kano so wannan karan fatake sai zo da wani abu na daban na farko a film ne da ya zagaye kasashen Africa guda uku Nigeria, Niger da kuma Ghana sannan ba wai kasashen kadai ba a'a a cikin waɗancan kasashen ma na Ghana da Niger kaman mun je Tamale mun je Kumasi da Accra a Niger kuma mun je Maradi wannan garin Agadez so on our way going there irin hanyar mu na zuwa waɗannan garuruwan da kuma hanyar mu na zuwa waɗannan kasashen so gaskiya akwai kalubale daban-daban da muka fuskanta more especially when lokacin da muke kokarin tafiya Agadez a set din farko da muka fita mun dauki hanya muka makale a cikin yashi aka da wahala da kyarre mota ta fita a lokacin mota ta fita muka ci gaba da tafiya so gaskiya akwai kalubale a ciki sosai a yanayin tafiye-tafiye wajen zuwa kasashen so sannan kuma bayan tafiye-tafiyen sannan yawanci actors din da muka samu a kasashen an shafa ma an sha ta taburya da karakter ban san soyayya ba dama ban taba soyayya ba eto na taka rawa akan role din Ahmed wanda shine leading character na film din shi ya ja film din sannan yanayin role din Ahmed dan kasuwa ne da ya gaji kasuwanci a gurin mahaifin shi but amma yanayin kasuwanci ya canza in a modern way sannan irin dan kasuwa ne da yake zuwa kasashen Africa daban-daban wajen saye-sayen kayayyaki na gwalagwalai so along the way na je Ghana harkan kasuwanci sai kuma na je tsindim na fada cikin wata soyayya wanda soyayyen ya zo da tangarda sosai soyayyen ya zo da tausayi da kuma dai wasu abubuwa da waye zai ba ni magani waye za ya tallafe ni waye za ya zo ya ce eto gaskiya akwai wasu abubuwa da na gani wasu halaye da na gani da ya sha bamban da namu na nan Najeriya more especially lokacin da muka je Niger Agadez irin yanayin soyayya ta bakon mutum ya zo gurinka irin yanayin yadda aka karɓe mu sosai gaskiya na ji daɗi sosai wanda na sha mamakin irin yanayin karɓar da aka mana da Ghana da kuma Niger yadda aka karɓe mu akwai soyayyan baki sosai da mutuntaka sosai na koyi wannan darasin waye zuba suke ganin safiya dare nake iyaya zana yo kamar yadda na faɗa a baya ban taɓa yin film irin wannan na fatake ba saboda fina-finan da duk nake a baya kawai labarai ne da ya danganci gida amma wannan ya zo da wani abu daban-daban ya zo da wasu al'adu na wasu mutane da ba a saba ganin su a irin fina-finan mu ba so gaskiya film ne da ya bambanta da sauran fina-finan da muke yi ko in ce ya bambanta da sauran series da aka saba kallo na Kano gaskiya zan so duk wanda yake da dama yake da hali ya kalli fatake Fatake, fatake, fatake.